ya halatta musulmi ya ba arne jini, ya halatta musulmi ya ba arne jini. Akwai fatwa ta bin Baz da kuma fatawar lajna sun ansa irin wannan tambaya. Lamba fatawa ta 1325 wadda suka ansa 9 ga watan 7 shekara ta 1396 hijiriya ba miladiya ba. Sun ansa fatawar ranar 9 ga watan 7 shekara 1396 sun amsa irin wannan tambaya cewa ya halatta musulmi ya ba kafiri jini, amma akwai sharaɗi. Na ɗaya shine ya zama kafirin ba kafirin da shari'a take nema bane za ta kashe, ma'ana ba wanda ya halatta a yaƙe shi bane. Wanda ya halatta a yaƙe shi jinin shi damuhu hadarun, jinin shi banza ne, zubar da shi ake. Saka nan neman shi ake a kashe, ba za a ɗauka abin nan ba. Kaga kenan ya za a musulmi ma ɗauki jini ya bashi, dama ai ba bashi jinin ba, kamar ana so a ce zai mutu, to ai kuma dama ai so ake ya mutun ai. Ina fata an fahimci wannan. Saka nan ba za a bashi ba, ba za a bashi ba. Amma in kafiri ya zama zimmi ne, ko kafir ne mu'ahad, ko kafiri ne musta'man, to wannan ya halatta musulmi ya bashi jini. Kidan ikhtilafud din bai hana a bada jini, kamar yadda shi ma in musulmin ke bukatar jini ya halatta a ɗibi jinin kafiri a sanya ma musulmi, shi ma kuma akwai dalilai.